Ni sadisi na ce muku sitira ta ado ku mata. Ku taho mu da text kasuwar din ta kwai a sanya leshi mata. da atamfa Sai mu da siran burazas. sirra malabar ma sai atamfa da material na burge ko Ya salamu sallama salama mata. Ina kwanan ku masu kima mata. Hajoji na tallata mai girma. A sanya leshi mata. Sai mu da siran burazas. Wankan zamani ku ɗauka mata. Ki sa sutura fito a mowar mata. Don wankan atamfa sai 'yar gata. A sanya leshi mata. Sai mu da siran burazas. Na da masoyiya a bar ƙaunata. Kuma na tabbata tana ƙaunata. Don haka dole ne na gatanta ta. A sanya leshi mata. Sai mu da siran burazas. Lefe bai cika idan ba goga. In an kwan biki ku zo ga goga. In sari ku garzayo ga oga. A sanya leshi mata. Sai mu da siran burazas. Ɗaki bai cika idan ba kyaure. Ba sirri gida idan ba zaure. Yan mata gami da matan aure. A sanya leshi mata. Sai mu da siran burazas. Babban kamfanin mu sai san barka. Yana a cikin Kano garin albarka. Lallai ko da me ka zo an fika. A sanya leshi mata. Sai mu da siran burazas. Mudan shugaba a fannin kaya. Dole da ka fito su koma baya. Dan sun mokaran su ba sa kaya. A sanya leshi mata. Sai mu da siran burazas. Kun ji gwarzon jarumin mu zakin kaya. Jirgin kasa mai tafi da taragon kaya. Indai ba mu don ku ce ba kaya. A sanya leshi mata. Sai mu da siran burazas. Sakkwata Zamfara Bauchi da Jigawa. Katsinan Doko Borno har Gwambawa. Naija Kaduna Taraba har Adamawa. Muna a garin Kano garin alfarma. A sansan kasuwar kwari mai girma. Ibrahim Tayrot a hannun dama. Number 60 mu da text daura da gidan
Umma Habibi ga nambar wayar ka kira wannan wayar 0800 tara ɗaya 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 hudu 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 ko kuma ka kira wannan 0900 tara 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 0000 hudu bakwai ko kuma wannan 0800 biyu takwas shida biyu bakwai uku 04 ko ka nemi wannan layin ka samu dacewa 0703000548 ƙarshen 6 Mudassira Brothers kun ji gwarzon jarumin mu zakin kaya jirgin ƙasa mai tafi da tara